kulle ikilasin in an ga tayi sai a karba. Ya wanda nake so nake ba da shawara lecture nan ta zama guda biyu. Ya ganin sa. Ai ɗaya ai ta gobe. Ɗaya ta zama ta maza ce gurguzunsu. Ɗaya kuma a ba su masu ɗakin ku mata su ma a ɗora su akan yadda za a tsara su tara mata ga baki ɗaya su ma a ranar su ta mata su yi tasu maza su yi tasu ranar mata su yi tasu ranar su baje kora su yi duk abin da za su yi da ya shafe su ba tare da an samu wani Allah ya sa an karɓi wannan shawara ko baɗin Allah ya kai mu sai mu ga an tafi a kan wannan saboda haka Allah ya mana mawafaka Allah ya sa kai da alheri wanda zai zo wannan guri Allah muna roƙonka ka shaida cewa muna ƙaunar Annabi alaihi salatu wassalam Allah ka yi mana mawafaka Annabi alaihi salatu wassalam ya so mu Allah sa su mutu da take gilasi ya ta mukhlisa ce Allah saka kowa da gidan aljanna da mu da zuri'an mu ilama ya mutu Allah ya mana ta goma shi da ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam da kullu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh